Hello, mama, kin ji me ke trending? Kutumar buro ubanna na kasa yin understanding. Tiyara ake ma mutane video. Ko wanka zan yi wallahi sai da wando. Gaskiya sai da wando. Jiya anti Maryam Waziri ta sota mun hoto ina wanka. Ashe Alexu yana da sense ya ce mun wallahi kan yadda. Yana da sense. Za ta postin a Insta. Kowa zai san size ɗinta. Size din me? My fan base. Okay. Ko kin manta. Kuma ta post a Twitter. Har da WhatsApp. Duk wanda ya ce I have the video sai na ci kutumar ubansa. Tiyara ake ma mutane video. Ko wanka zan yi wallahi sai da wando. Gaskiya sai da wando. Tiyara ake ma mutane video. Ko wanka zan yi wallahi sai da wando. Gaskiya sai da wando. Suna so su mana likitan video. Allah ya tsere.